filin mu leƙa mu gani ya haɗu da wannan mutumin ne a cikin kasuwar Caranci, shi ma yana neman na kai ta wannan hanya da ya ce basirar da yake amfani da ita domin neman abinci. Yana amfani da hikima irin ta salon shirya magana da baki domin kirari da karya lagwan harshe don jan hankalin mutum domin da neman abinci. Ta ni ne baki abun magana, farfara uwa zuba labari ba kaya ba, labari shi an zanna. A zage ni a dogon rani a bugan yara kankana duk su mutu. Sabon garin Goje nike, amma sunana Abubakar sunana, amma Malam Lado nike mai hadisi, unguwar malamai kofar yamma. Nan na'am. To basira da irin wadda gare ni ta neman abinci gare ni, kuma Allah ya hore mani maganganu kala-kala. Yanzu dai ta farko yanzu kai da ka gamu da ni din kuma kana son maka bayani. Na ɗaya abin da zan ce maka, Ubangiji Allah maka albarka. Na biyu Allah kiya ma sharri. Ni haka Allah ya ni, kuma ni ba ɗa bane ba. Saboda abin da ya sa ni ce ma ni ba ɗa bane, ni ba ɗan banza bane, ɗan kirki ne. Sai dai na riga uwa ta zo a duniya. Abin da ya sa ni ce maka na riga uwa ta zo a duniya, uwai ta mahaihuwa ba mahaihiya ba. Sai da aka haihe ni, ga da baya aka ce shin wai uwa ta biya, aka ce ita biya, aka ce to barka barka. Yanzu na riga ta zo a duniya amma uwa ta mahaihuwa. Yanzu nan kai ban san ka, amma da wahala. Allah ka raba mu da ita. Allah sa ai ma ƙarin ruwa wurin damun dawo. Allah sa wuta ta kama gidanka cikin murhu ai tuwo. Na'am. Malam Bala wani gari kake? Kankara nike ni. To ni kankara kake kai, ni kuma nan nike cikin sabon gari. Yawwa, Allah sa kai dimuwa in za ka gidan mata karsa wajen. Allah sa kai tuntube da daman naira kaɗan man. Allah sa a tara maka watsas, dama baban ku watsas zuwa yake taki can gona. Nan kuma wannan bawan Allah idan ya tarar da mutane yakan tsaya domin yi masa addu'a da fatan alheri ta sana'ar shi. Allah sa ka sha giya ta aljanna. Allah sa ka fada tafki na alkawasara. Allah sa a yi da kai hawan arfa. Allah sa ka a yi da kai hadari. Kuma ta ka kai ranka ya daɗe ba ta sallah. Na rance da Allah idan ta ka na sallah shege nake. Kuma in tana yi ka tube ta yi muga. Kaga ba ta yi kai ke sallah. Ka gane? Kai ke sallah ko? Allah ma albarka. Kuma kana da matsala. Allah wallahi. Baka ga annabi ba, ai matsala ce. Ai haka ne ko? Kuma da ciwo za ka mutu. Ciwon san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ma albarka. Tawagar ma'aikatan NTA Katsina na shirin Muleka su ma sun sha addu'a tare da daukacin ma'aikata, kowa dai da irin kiwon da ya amshe shi, kuma masu iya magana kan ce kowace ƙwarya da gurbinta. Haka zalika inda wani ya yi rawa aka bashi kyauta, to idan wani ya yi zai ɗanɗana kuɗa, kuma kowane mutum da kiwon da ya amshe shi. Tattaunawa filin Muleka da wannan mutum ta ƙare ne da gwabza kirari don kuɗa kai. Kicin gida sai Allah turi sai guga shanu. Amarama sai an ja amarama sai makata wani gaji nake wannan kare a saka ba zama ba tahiya ni ne. Rumatan gazari a shaka ba dan daɗi ba shege wasar bukka. Kutorowa nake mai ban haushi a baki don kula ki bada wace. Ta kai ce nake sa mai geme kuka kududu mai hana barci. Kurde nake mugunya hanya ko malin ya biki sai ya goho. Can balkashin zanna kai karkara sai wanki. Kurtin kashi muratin ka da nisa.